ina tatike ka sai na tatike ka ayyo sai na tatike ka ranta mu kalli sali can suna akiyar mu je sali yau azumin mu nawa yau azumin mu yau ina ga mun kai mai 11 ne ina kai to ai azumi 10 ake fara tashe kuma yau 11 ba mu je mun yi tashe ba no tashi a ji tashi ba mu kwashe yau wane ram wane shiram wanne ma wanda ake cewa baba garin mu akwai ba shi ba wanda za a yi ƙaramin mutum iya an ce ka iya rawa iya da kawo mu zo jiya ba ta ciya ƙaramin mutum mutum iya ake ka iya iya ta ga mu ga jiya mu ga ta ga mu ga jiya mu ga an san mutum iya ake ka iya rawa ta ga mu ga nan gidan da alamun fa ba za a shi kuma ba matan gidan na masu matan zaki matan gidan nan masu wani matan gidan nan masu